kai zugun mu tagumi da wani zaka ji sheje corona ya zo ya rufe mana gari ka duba yanzu wannan layi ba wanda ya wuce inda ana ba da zaka ma an na ba ga azumi ya zo haba da wani mutum zai ci da shi ga mata mu yana yi barkwanu zai ce jira uban shi ga talauci ya mana ka tutu ka duba riga mutum ne kakanmu haba wannan corona ma da za mu kashe mu sa mun jagara mu kashe shi man jagara ba zai ba fatanya za mu sa mu datsa shegiya sheje ciwon baya zo a ga mutane ido da ido sai a mame kaka na bai ce rice maka wuya kai wannan corona da ka sani ba wai corona bane yunwa ce alƙur'an yunwa ce kamar yayin wannan corona ana ji tsoro corona amma ga onga virus na nima ya kashe mutane to ba ga shi an san kame mu a gida ba abinci rabo da yi abinci da manja tun shekaran gobe da ya wuce haba mata mu ga cici wai zai koma gidan uban shi ka koma gidan waka ma da wani za a ci yanzu dan layin ma da muke zuwa karɓar zakar har yanzu ba wanda ya leko tun 6 na safe muke unguwan nan tun da ga can har karshe wuna layi duka gida ne mai jet amma ba wanda ya leko da buhu shinkafa ko buhun makaroni suna tsoron corona virus ya boye su a gida ni barkaji ne ma suke mu kwamushe gida mu zauna yunwa ta kashe mu kai to gwamma in fita corona virus din ta kashe ni dan kutumar ubanta wai ita corona kai inda ma na ga wundan corona ko mu za mu sa ijiya mu dore shi mu kara dore shi mu zuba buhu mu kai gona mu rufe ha to ana ta magana corona har yanzu ni ban ga dai wanda aka ce ga corona ta kashe ba yunwa kanke kashe mutane alƙura wuri kaji wuna corona sheji ne kai sallama assalamu alaikum tana nan tana nan Hajjaji ci nan Hajjaji baitin lafi Hajja ya kuke wallahi ba lafiya me faru to ji dai ba abun da yana safara hai wallahi tunda azumin nan yazo ni ko kwaye gero ban gani ba wallahi Allah wallahi da mun kin saba ba da ne duk shekara shine muka ce bari da yau mu zo wannan karan dai to ku dai kara hakuri tukuni wanda ke kawon ba a kawo mun ba hakuri Hajja ni ma hakuri nake yayi Hajja hakuri za mu ci haba wai kowa da kai magana sai ce hakuri manya a sama hakuri kanana kasa hakuri mu ce hakuri sunan kaka mu hakuri tunda ya mutu ba mu kara yi wani kaka ba Hajji yanzu ka ba mu ka ba mu ni ma na gama kukan kenan fa babu ni ma ba kawo mun ba to na rantse da Allah je daga dan kwaki ne saur wallahi tallahi mu da muna ci bashin jero ma mu wai ba ma biya akan lokaci ba kowa ya ce hakuri sunan kaka mu hakuri wani hakuri na wannan dan Allah Hajiya dai ki taimaka ki duba ki shiga ki fito dan annabi Hajiya duba ya hakuri Hajiya ni ma kukan nake yi wallahi tallahi to shikenan muna nan muna jiran hakuri ran da zai zo idan an kawo in kira ku muna nan har ranar da hakuri zai zo ku bari in yi bakin kokari na mana to yanzu abin da za a yi ki je muna nan duk ranar da za a kawo a fara iske mu shiga ciki kawai in an sha ruwa sai ki kawo mana abin da kika dafa duk wanda ka taba Najeriya hakuri ka kara hakuri an ci zabe ka kara hakuri ba ci hakuri shi ma tsohon haka yace dai a kara hakuri wai nan ne ana gani wannan hakuri ni da za mu kan hakuri ma mu kashe shi kowa ya huta ba hakuri mu dai yanzu ubangiji Allah ka wanda zai bamu